Bello. Zonia. Andy. So, wanda da kuke ga mun zo the second performance cikin Stuttgart City. Baby, all of my property, all of my property. I give you authority, I give you authority. If you go down like economy, baby, you go follow me. I would like to know if you want me. I would like to know what you need. Live ne? Bello yana yin live. Ku je ku kalla. Ku je Facebook. Ado Banjan. Ado Banjan kana ina dan ubanka. Dan Allah juya. In baki juya ba, kin ci amana ta. Hey. Baby, turn around. Hey, Asa, Baba. Ance ga gwanja, ance mata bata ta gaba. Ki juya, dan Allah juya. Dan Allah juya, dan Allah juya, kai. A lokacin ga waka kanan daga kasar Germany, kun kuna ana fara da ita. Bello. Kai juya. Juya Bello. Dan Allah juya. Hey. Baby turn around. Hey. Angane ba. Baby turn around. Allah juya, baby turn around. Dan Allah juya, kai. Yes. Woo! Woo! Easy, nice. Hey! Da na shiga wannan abun ko da na ci
wallahi wallahi na hey Juana Juana hey Juana